Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga ma episode na gaba a yi sauraro lafiya. Sai kukuna ya buɗe bakinsa ya ce, To, mu sarkinmu sunan shi Kukɗasa, kuma wannan sarki ya kasance yana da mulki, babban mulki, domin duk shi yake mulkar gaba ɗaya ifritai na duk duniya. Sannan kuma wannan sarki ya kasance ya fi kowane sarki jima'a a cikinmu. Kusan za ka iya cewa shi ne kakan gaba ɗaya ifritai. Kuma shi haskensa na Nil ya kasance haske mai balbalin bala'i. Domin an yi ittifaƙin cewa haskensa na Nil ya fi kowane haske, ya fi na kowane ifrito a ban ƙasa. Domin shi kansa sarkin bai san iya ƙarfin haskensa na Nil ba. Akwai ƙishin cewa shi ne ma ya fara amfani da hasken Nil, amma ban san gaskiya wannan lamari ba. Domin babu wanda yake wurin a lokacin da aka fara amfani da hasken Nil, balantana in tabbatar da wannan lamari. Kuma sarki ya kasance yana da martaba, balantana in tuntuɓe sa in masa wannan magana. Kuma babban matsalar shi ne shi wannan sarkin ba za ma ka iya ganin sa ba balantana ka tuntuɓe sa, domin yana cikin fadarsa sannan ana gadin sa da aljanu ifritai 100,000. Kuma kowanne daga cikin wayannan ifritai ya kasance tsoho ne, ga iya tsantsan faɗa da kuma dabaru kala-kala. Kuma kowanne daga cikin wayannan ifritan guda 100,000 yana da mabiyansa, sannan kuma a cikinsu suna da masu gadi da mayaƙa kala-kala. Wannan sarauta ce wadda ta samo asali tun fil azal, domin su waɗannan aljanu idan na gaya maka shekarunsu sai ka riƙa baki. Yanzu haka ni kaina in ka san shekara ta kuwa? Sai Zulman ya ce, a'a, ban san shekararka ba, kuma ina so in sani. Sai Kukuna ya ƙyalli da dariya, ya ce, a'a, ba zan gaya maka ba, domin za ka ji tsoro sosai. Ko banza in baka ji tsoro ba dai za ka yi mamaki. Domin kuwa ni tun da aka haife ni ake koya min yadda zan tsare wannan kujera taka, to ne tun da kaka da kakanni na wannan gida namu. Sai Zulman ya ce, yawwa ina so dama in tambaye ka. A lokacin da na fara shigowa wannan kogo akwai wata murya da na ji. Ita wannan muryar, wani muryar wace ce? Sai Kukuna ya ɗan karkace kaɗan sai ce, ai wannan muryar da kake ji, ita ce muryar kakanmu na farko wanda ya kawo wannan kujera. Sai ya ce, to ta yaya zan ji muryar kakanka na farko, bacin kuma ka ce min su gaba ɗaya sun ma mutu? Ya ce, za ka iya jin muryarsa, saboda shi asalin wannan kogon ya girme mu gaba ɗaya. Domin kakanni na ma zuwa suka tarar da wannan kogo na dutse. Don haka su wayannan kakannin nawa suna iya ajiye muryarsa a jikin dutsen nan. Domin shi wannan kakan namu da nake baka labari ya karanta wasu kalma a cikin wannan kogon dutsen, sai zamanto in dai ka zo ko bayan shekara nawa ne sai ka ji muryarsa. Sai Zulman ya ce, a'a, to ni ban gane ba. Shi tsafi ba dama aljanu bane suke tafiyar da shi? Kukuna ya ce, tsafi aljanu ne suke tafiyar da shi, amma ina so ka san wani abu guda ɗaya. Shi aljani yana da hanyoyi daban-daban wanda baka san su ba. Yanzu ita wannan murya da kake ji na wannan aljani kakanmu na farko, ba za ka fahimci bayanin ba ko na maka. To amma a irin naka fahimtar ko kuma na mutane bil'adama irin ka, zan iya cewa rikodin ne. Ma'ana ajiye murya muka yi a cikin wannan kogo. Duk da yake babu wani rediyo ko kuma wata na'ura wadda take ajewa, to amma mu lalle aljanu muna da hanyoyi wanda baka san su ba. Sai Zulman ya ce, to shikenan naji abin da kake cewa. Amma ni yanzu ina so in tambaye ka wasu tambayoyi kala-kala. Domin na daɗe ina so ne wannan tambaya wa aljanu amma ban samu dama ba sai yanzu. Ya ce, to shikenan babu matsala, yi min tambaya, mecece tambayar taka? Sai Zulman yake cewa ina so in san bambanci ne tsakanin aljanu da kuma ifritai. Sai Kukuna ya ce, a'a, wannan ya ƙaramar tambaya, ai na ɗauka ma ka sani. To ka buɗe kunnuwanka ka saurare ni da kyau. Mu aljanu kala-kala ne, ma'ana akwai ƙananan mu, akwai manyan mu, akwai masu saurin mu, akwai masu ƙarfin mu, da sauransu. To su ifritai irina za ka iya cewa su ne manya-manyan ko kuma wanda suka fi kowa sauri. Kuma kazalika mun fi ragowar ƙarfi da sauransu. Amma mu kan aljanu ne, su waɗancan aljanu su ma suna da sauri, sai dai mu za ka iya cewa wani mataki ne na gaba na aljanu. Sannan ina so ka sani kai Zulman, mu fa aljanu kala-kala ne, akwai wanda muke ɗaukan gaba ɗaya siffa halittu kala-kala, kamar karnuka, da maguna, da macizai, da sauransu.
Da akwai kuma aljanun da suke son cancanjawa zuwa nau'o'i kala-kala kamar su guguwa da iska da sauransu. Sai kukuna ya ƙara da cewa, Zurman ina so ka sani cewa mu aljanu mu ne muka fara zuwa ban ƙasa. Domin kuwa a lokacin da aka fara halittar ban ƙasa, mu Ubangiji ya fara aikowa ko kuma ya turo a kanta, kafin a turo mala'iku su halaka mu. Sai Zurman ya ce, a'a, an taɓa turo muku mala'iku ne suka halaka ku? Ya ce, ƙwarai kuwa mala'iku ne suka fara halaka mu ai a ƙarnin farko, lokacin da aka fara halitta aljanu a ban ƙasa. Ba mu da wani bambanci sosai da ku, domin ma muna cin abinci, muna da gidaje da sauransu, sannan muna da addini. Abin da ya sa Ubangiji ya turo mana mala'iku suka halaka mu shine saboda mun kasance muna zubar da jinanai. Muna aikata ɓanna a ban ƙasa, shine Ubangiji ya turo mala'iku su halaka mu gaba ɗayanmu. Hakika labari ya zo min daga kakanninmu cewa bacin an halakar da mu ne gaba ɗaya, shine Ubangiji ya ɗora halitta na mutane a ban ƙasa. Sai Zurman ya ce, ashe kai ma ka yarda da Ubangiji? Sai ce, kai ko wane ne bai yarda da Ubangiji ba? Ai akwai Ubangiji dole, domin babu yadda za a yi a ce dukka wannan abin da yake gudana kawai yana gudana ne, babu mai gudanar da shi. Ai mu rundunar aljanu mun san da cewa akwai Ubangiji, sai dai mu fanɗare masa, domin babu wani mahaluki ko kuma halitta a ban ƙasa da bata san da Ubangijinta ba. Yanzu kai Zurman kana so ka ce min kai baka yarda da Ubangiji bane ko me ke faruwa? Sai Zurman ya kyalkyale da dariya ya ce, na yarda da Ubangiji mana. Sai kukuna ya ce, to ai matsala abin da yasa baka san abubuwan nan ba, saboda baka ta'ammali da musulmai ne. Inda kana ta'ammali da musulmai, akwai a cikin littafin su wannan bayanin da nake maka, cewa Ubangiji aljanu ya fara halitta a ban ƙasa, lokacin da suke ta'addanci sai turo mala'iku suka yaƙe su, sannan daga baya sai ya halicci mutum, sannan sai ya ɗora shi a ban ƙasa. A lokacin ma da ya halicci mutum, sai da mala'iku suka ɗan yi shakku cewa anya ba za su dawo suna zubar da jina ne ba kamar wa'incan aljanun, amma saboda ƙudiri na Ubangiji daban ne, sai halicce su ya ɗora su a ban ƙasa. To ka gani yanzu a cikinsu akwai mutane masu kirki, akwai mutanen banza, akwai masu addini, akwai marasa addini da sauransu. Sai Zurman ya ce, in dai haka ne to, dama ina so in maka tambaya ta biyu. Shin wane ne shaiɗan? Kuma kai kana tare da shaiɗan ne ko ko baka tare da shi? Sai kukuna ya ce, ai shaiɗan shine shugabanmu gaba ɗaya. Shi ai yana nan a fadarsa daban. Shi yana da fadarsa da karagarsa da komai da komai. Ba ma iya zuwa wurinsa, sai manyan aljanu ne suke iya zuwa wurinsa. Sai dai mabiyansa su ne suke zuwa suna gaya mana mu kuma abubuwa muna yi. Dukkan wani abu da ka gani ya shafi tsafi da sauransu, to ai shi ne yake koya mana yadda ake yi. Sai Zurman ya ce, to in dai haka ne, wace ce hanya madaidaiciya? Sai kukuna ya ƙyalƙyale da dariya ce, kai ma ya kamata a ce ka san hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya ita ce hanyar waɗancan mutanen wanda ba kwa so. Sai Zurman ya ce, wani mutane kenan ne ba maso? Sai Zurman ya ce, mutanen da na baka labari daga cikin littafin su yanzu. Ya kamata kasancewa wannan littafi ya kasance babban littafi, domin a cikinsa ne za ka samu dukkan wani abu da kake nema. Haka zalika ina so ka sani Zurman, wannan littafi da mu da shi ba ma haɗuwa. Domin in dai aka karanto mana wa'innan kalmomi na cikin wannan littafi, to gaskiya za mu ƙone. Sa'ad da muka ci shine ɗaya, su wa'innan mutane masu wannan littafi ba sa aiki da shi, kuma haka zalika ba sa ƙoƙarin karanta sa. Shi yasa muke cin galaba a kansu. Sau da yawa ma ina so in gaya maka Zurman, wasunsu ma suna ajiye littafin ne ba sa karantawa kwata-kwata. Domin inda suna karantawa babu yadda za a yi muje kusa da su ma, domin wannan littafi magana ce ta Ubangiji kai tsaye. Duk da yake mu aljanu Ubangiji ya halicce mu muna da damammaki da yawa, kuma muna yin abubuwan da bil'adama sai dai ya kalla. To amma mukan yi amfani da hanyoyi wurin cutar da ɗan adam. To in dai muka yi amfani da hanya ta cutar da ɗan adam, wannan littafi to sai ya ƙona mu. Amma matuƙar ba mu yi mugunta ba, to babu abin da wannan littafi zai mana. Haka zalika ina so ka sani cewa akwai yanzu haka ifritai musulmai. Sai Zurman ya ce, me yasa to baka zuwa wurinsu, me yasa baka kai ni wurinsu ba? Sai kukuna ya ce, to ai su ifritai musulmai lamarinsu daban ne kwata-kwata, kuma ba ma shiri da su ko kaɗan.
kuma inda a ce ma tare da mu kake da za ka ji sun zo suna wa'azi wata rana. Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, Wanda Mus'ab BashirNUHU ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a karfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai ka bar comment. Sai an jima.